mai saurare, wannan waka na rubuta ta a cikin shekarar 1989 kuma na sabunta ta a cikin 2016. don neman ƙarin bayani a buga nambar waya 081-3716-6191. a yi saurari lafiya. Duk mai nisa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba. Duk mai nisa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba. Bismillah mai rama, sarkin da shi ya kagi sama, ba tokara domin hikima, to ni da shi zan soma. Ban masa kishiya gun bauta ba. Duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba. Salatin ka ya Allah marasa adadi jumla, da ɗagurin mijin ramla Muhammadun Rasulullah alai sahabu auliya ban mance ba. Ubangiji mai rama, Allah ka bani ilhama, ni yabo ga mai himma, muje gurin Fadima wanda ba ai kamar ya shi a sahabbai ba. Duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba. Sannan ka ya mijin binta, matar da baya tamkarta, ba mai jini irin nata, ba mai uba ya tamkarta, yar Muhammadun Rasulu farin duba. Ni cikin sahabu na duba, ban gaya shi ba ban haiba, ban gaya shi a ƙarfi ba, da Muhammadu ya nasaba, ban gaya shi cikin mafusanta ba. Duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki. Ali dan uwan mijin Hafsa, sannan gashi sahabansa, miji ga Fatima yarsa, wake da matsayi irin nasa, ban ga kamar sa duka sahabbai ba. Ni cikin sahabu na duba, ban gaya shi ba ban haiba, ban gaya shi a ƙarfi ba, da Muhammadu ya nasaba, ban gaya shi cikin mafusanta ba. Duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki. Ku sani Muhammadu maje arshi, cikin gidansu ya tashi, babansa ne ya rene shi, Abi Talib gaishe shi, bai wa Rasulu renon wasa ba. Sannan Muhammadu maje arshi, da Allah ya aiko shi, sannan Aliyu saurayi ne shi, duk a cikin sa'annin shi ya ce na yarda ba za ka yi ƙarya ba. Duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki. Ma'ana duk a cikin samari, Aliyu shi ne fari wajen yadda da sayyidul bashari. Aliyu sahibu sirri, bai yi wa Mustapha inkari ba. Kai baran babu takensa, Muhammadu mijin Hafsa, ilimi duka ya zama birninsa, shi fa Aliyu ƙofarsa, banga kamar Ali, sam banga kamar Ali gun ilimi ba. Duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba. Kun ji Aliyu ƙofa ne, ta ilimi sadauki ne, shugaban mayaka ne, kuma uban sharifai ne, ba za na bar yabo, har abada ba za na bar yabo ga sharifai ba. Duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba.
mutanen zan huta waƙar sai wanda ya yi wuta sannan kuma ya rero ta Sharif Rabi'u kuma ya wuta kan Aisha da Sharif Usman ba